ni Abdullahi abinda na fahimta in ana neman shugaba wanda yake na kirki har yanzu a Najeriya ni dai Allah bai nuna min wanda yake sama da Muhammadu Buhari ba Allah kar ku yi min hisabi ra'ayi na ne ina da yanci ni dan Najeriya ne na fada ni in dai magana mutumin kirki ne mai amana mai gaskiya ban ce baya laifi ba yana laifi